Yawwa, baby. An ce kina son gaina shine ce dan cabur ya rako ni. Kin san ban da aminin da ya wuce dan cabur. Ka gani fa ba na tura ni a kira ka don ka zo a doguwar magana. Aikawa da ne a kirawo ka. Zaɓi uku ne zan ba. Madalla. Haji idan gari wai sharɗa ma za ta gindaya maka sai ka ce wata mahaifiyar. Ina ruwanka soyayya ce. Kai ka sarki irin wannan abun. Ina sauraron ki baby. Na farko ko ka bani kuɗi na je kasu. Kume Kuɗi. za ka bata a nan jikin naka? Ni ma zai tambayar ki. A jikin naka? To ina jin ki na biyu. Na biyu ko ka siya min a baya. A me? A baya. A baya. To a idan gari nan da shekara 10 na sanka da wannan 20 kamar ya din. Wallahi. Baka taba canza shi ba. Sama da Kuma shekara. yanzu wata ta zo ka ringa siya a me? A baya. Tab. Na uku ina sauraron ki. Na uku gaskiya ko mu gabu saboda na gaji. Shikenan. Ka zo gina sauki. Ai mu haka muke so. Allah ya muke albarka da irin wannan gudunmawa ya cika ba idan gari. Da Ka idan ana gari. samun ƴan mata irin ki. To da samari sun zauna cikin kwanciyar hankali. Wannan haka yake. Na abu na ƙarshen. Au kai yanzu zancen abokin naka zaka biya kwanda mu gabu? Ai an mara ba an ga dan cabur. Tunda tori a kunnen ka sai ka biya mata. Dan cabur kuma Dan gangara. Mu ai gaba da kai mu. Allah ya muke albarka. Allah muke Allah ya albarka. ƙara lafiya. Allah baki miji na gari. Yanzu tafiya kai. Zaka dawo ka same ni bayan sallar za ta yi.